Jama'a barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani akan yadda za a yi amfani da layers a wanda shape Filmora. Domin wannan koyarwan za mu yi amfani da wannan title din don nuni akan misalan da za mu yi a wannan koyarwan. So da farko za mu zo mu yi double click sai mu shiga advanced edit. Wannan layers din da muke magana a kai shine yadda ake jeranto abubuwa da kuma yadda yake kasancewa waɗansu suna bin waɗansu. Kamar misali a ƙa'ida idan ya kasance tsakanin wannan rectangle shape din da kuma wannan title din, yanzu wannan title din yana a saman rectangle din nan. Idan muna so ya je ƙasa sai mu zo mu shiga nan wurin layers sai mu shiga move to back. Za ku ga cewa yanzu wannan shape din ya dawo sama. Abin da ya kasance farkon shiga shine yake kasancewa ƙasa, wanda ya biyo bayan shi ya kasance a saman shi. Amma yanzu wannan title din ya koma ƙasa sai wannan shape din ya koma ya dawo sama. Idan muna so mu ga wannan title din za mu iya ɗanyi increasing size din shi kamar haka. Bayan da muka yi hakan sai mu zo mu ƙara mai girma kamar yadda za mu gani, misali mu kai shi 90. So idan muna so mu ga abubuwan da ke ciki sai idan muka zo muka yi selecting wannan title is here, kasantuwar wannan farin rubutu ne ba zai yi mu ga abin da ke ciki ba, dole sai mun canja mai color. Bayan da muka canza color din, wannan ya kasance yana ƙasan wannan bidiyon ne kamar yadda muka yi send to back. Idan muna so mu ga color din da muka canja za mu dawo da shi move forward one. Da muka dawo da shi a gaba za ku ga cewa yanzu muna ganin wannan title din da ke anan. So idan muna so ya dawo sama gaba daya, a yanzu ku ga yana bayan wannan shape din, amma da muka ƙara mai girma muna iya ganin shi haka. Idan muna so ya dawo sama sai mu shiga move to front. Yanzu ya dawo ya hau saman wannan title din kamar yadda za mu gani. Za mu iya canja font type din saboda mu ga abubuwan da muka rubuta. Sai mu zo mu sami color kamar haka. So don ƙara bada wani misali za mu iya zuwa mai creating rectangle shape kamar haka. A yanzu wannan shape din ya kasance yana a sama ne, so za mu zo mu sami wani color saboda bada misali da zami. So za mu je mu scroll mu je ƙasa, shape fill sai mu zaɓi wannan color din. Bayan da muka zaɓi wannan color din za mu shiga wurin layers sai mu shiga move backward one. Yanzu da muka yi maida shi baya sau ɗaya sai kasance ya zo ya koma a bayan wannan rubutun. Idan muka ƙara kuma sai kasance ya zo ya koma a bayan wannan rubutun. Ya kasance ya rufe waɗannan abubuwan da suke a nan baya. So idan kuma muka ƙara still zai ƙara komar da shi sau ɗaya. So a yanzu abin da ya rage shine wannan preset video guda biyu. So idan muka ƙara shiga move backward one ya kasance ya koma haka. So a nan idan muka zo sai mu zaɓi wani nau'in color, misali sai mu sa mai kamar wannan. So a yanzu za ku ga cewa wannan shape din ya zo ya fito a haka. Idan muna so yanzu ya kasance ya rufe wani abu za mu iya mu canja mai position ta hanyar haka. In kuma muna so yanzu wannan rubutun ya koma ya je ƙasa, za mu iya zuwa sai mu shiga move to back. Za ku ga cewa yanzu ya koma bayan wannan gaba ɗaya. Za ka iya gane haka idan ka zo nan, yanzu za ga wannan rubutun shine a ƙasa gaba ɗaya. Amma idan muka dawo da shi move to front zai koma sama gaba ɗaya.
bari mu gwada hakan. Za mu zo mu shiga wurin arrange layers sai mu dawo da shi. Yanzu za ku ga cewa ya baro daga can ƙasa ya dawo nan a sama. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi amfani da layers a wondershare Filmora. Sannan za mu iya sa animation a wannan kamar haka. Mun zo mun yi selecting wannan shape din, sai muka zo muka shiga group na animation, sai muka zo a nan sai mu shiga paid. Bayan da muka shiga paid din nan za mu iya duba yanayin display na shi ya kasance bayan duka rubutun ya gama fita, sannan shi ma zai yi motsin nashi. Misali za mu iya zuwa sai mu kunna haka tun daga farko. Wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi amfani da layers a wondershare Filmora. Da kwai bidiyoyi a game da yadda za ka yi amfani da wondershare Filmora. Za ka iya zuwa a playlist na wannan koyarwan don ka duba ka yi amfani da su.